ka taɓa mantawa da abokinka na makaranta, domin abokan arziki a makaranta ake haɗuwa da su. Babu shakka akwai wani sirri a cikin karatu wanda yake kunshi a cikin abotan makaranta. Idan kuka ɗauko tarihin ƙasar ko da shugabannin ƙasarmu da masu manya-manyan mukamin ƙasarmu, za ku ga yawanci abokai ne a makaranta. Ina roƙonku ko me zai faru kada ku taɓa yada abota. Jahil, ka taɓa mantawa da abokinka na makaranta, domin abokan arziki a makaranta ake haɗuwa da su. Babu shakka akwai wani sirri a cikin karatu wanda yake kunshi a cikin abotan makaranta. Idan kuka ɗauko tarihin ƙasar ko da shugabannin ƙasarmu da masu manya-manyan mukamin ƙasarmu, za ku ga yawanci abokai ne a makaranta. Ina roƙonku ko me zai faru kada ku taɓa yada abota. Jahil. Soyayyar yaro da uwa, abin cikin kuma kwai ya fi na kwai ba sa haduwa. Ku tsaya ku gani menene ke burge uwa, soyayyar ta kowa masoya za ta ji ba ta da ta mutu. Ka taɓa mantawa da abokinka.